Annabi ya talla da bawa maiki. Annabi ya talla da bawa maiki. Bai juyin dukkan al'amura ko bai Allah shi yake yi. Yau ga na zo ka taimaka mini in wake da hana masoyi. In ka so babu mai hana mini Allah sarki ka bani doki. Mai daraja da baiwa Annabi ya talla da bawa maiki. Kai daɗin salati ga Annabi wanda ya zarta ayyo kwatance. Ya wuce sufar abinda ka ganga nan miji har ya zuwa na mace. Sahabai tun farko da su ya amince. Su Abubakar, Umar, Usman da Ali gwarzo mayaki. Mai daraja da baiwa Annabi ya talla da bawa maiki. Kan na shige a cikin yabo na gidan shirafa dole in je. In duka in gaisuwa gun matar Ali kuma ya gadi je. Ya ga Rasulu sokar ma'aiki wacce ta zarce dukkan mazaje. Batula banda rasuluwa ya daraki. Mai daraja da baiwa Annabi ya talla da bawa maiki. Sai na sa madafa mashaya shehun nai dukka in ya basu. Shabtitani zilani barhama raina wallani ba irin su. Da shahina wanda ke riƙa mini shaddahir imam ya rike su. Allah ƙara danƙon kusanci sai ta zuwa da mugun ma'aiki. Mai daraja da baiwa Annabi ya talla da bawa maiki. Salamu alaika sirrin nabuwa mai falalar da ba mai irinta. Salamu alaika sirrin halitta ka wuce ka gani ka karanta. Salamu alaika na saman ibada kauna ta ka ce ke rike ta. Komai dan ka Allah yake yi ka wuce a faɗe ka da baki. Mai daraja da baiwa Annabi ya talla da bawa maiki. Yarda na yi baitukanka ba ilimi wanda zan yi wake yarje mini in ta yabaka. Ban sirrin da ka baiwa alfazaji bangare na faɗinka. Ilhama ta zubo a guda bege na ka ni in ta ɗauki. Mai daraja da baiwa Annabi ya talla da bawa maiki. Mai daraja da baiwa babu abinda ya zo kamun zuwanka. Mai hasken da ya haske al'arshi wallahi san ba irin. Rana fatama inuwa haske naka ya wuce wa iyaka. Haske naka akai na tafi duba daraja ta maiki. Mai daraja da baiwa Annabi ya talla da bawa maiki. Duk girman halitta ta Allah Annabi ya wuce darajar ta. Tun farai motsi ko zance Annabi ke yin rabbi bauta. Shi ne fa wanda na ibada domin shi ya fara abada. To kasan farko na maiki. Mai daraja da baiwa Annabi ya talla da bawa maiki. Shiru za a yi a nan gun anisa a gane kwatancen da ni nake yi. Idan aka ce hallara ta Annabi sai dai ka zamo a masoyi. Ya fi tunanin abin tunani bare bai diddikan da nake yi. Shi halararsa ba a ƙure ta bare a misalta ma da baki. Mai daraja da baiwa Annabi ya talla da bawa maiki. Kuntukurunkus ƙurewar girma babu mai darajarsa. Ƙarshen fallala Allah shi da kanshi ma ya yi wasa. Shi ya yi wa salati sirri ka tsaya kula ko a kan taguwarsa. Take tsaftatacce Annabi mai horo da yin aswaki. Mai daraja da baiwa Annabi ya talla da bawa maiki. Shi ke wa isa isa har ta zamo isa a dinga faɗinta. Ko daraja tana ma biyayya don ta zamo sunan darajarta. Ko matsayi albarkacinka har ya zamo abin akwatanta. Mai girma ko ko mai mukami in ya taho sai ya yi birki. Mai daraja da baiwa Annabi ya talla da bawa maiki. Mai daraja da baiwa sirrin Allah ka wuce wa kwatance. Mai magana da komai fannin dabbobi hadda ma itace. Mai raya rayuwar rayayye har ma wani.
tsokace girman naka yafi kwatance annabi mai magana da zaki mai daraja da baiwa annabi ya dan larabawa maiki mai baiwar ganin Allah kaf wannan baiwar ba irin ta madar nan da ba numfashi ba motsi da ba mai sanin ta sai Allah da shi da maiki wanda ya zamto sutirar ta sukar Allah mai girma da kyautata raki mai daraja da baiwa annabi ya dan larabawa maiki annabi ni ba ni makka tamka annabi wallahi na rike ka annabi raina wa ba irin ka annabi yarje na baitukan ka dan girma kuma da matabarka yardar na rike a tafiyar ka raina kaunar ka ni na dauka hanyar samun ta ce na tarka ya masani uba ga sananu ya sirrin budewar idanu na gaishe ka na kara sannu sannu rasulullahi sannu aib kai nake yabawa annabi kaunar ka nai rikewa yarda da ni kar da nai gazawa kullum in yo na yo da nawa abin yabo kuma abin yabawa in ka so babu mai hanawa annabi guna ka yo kulawa dan martabar ka dan tausan ka dan kyautukan ka annabi dan yawan sirrukan ka ni roko na dai agun ka in zan bar duniya ma aiki in zan bar duniya ma aiki in zan sunan ka ne a baki mai daraja.